Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ƴan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda na yi alƙawari a wani lokaci a baya, zan kawo sirri na farin jini, addu'a na farin jini wanda za a samu ɗaukaka da kuma haske tamkar farin wata a cikin taurari wanda maza da mata za su iya yin amfani da shi. Wannan addu'a na kawo shi ne, ko kuma in ce zan kawo shi ne a wannan bidiyo a yanzu, ba don komai ba, domin na taimaka ma ƴan uwa maza da mata, musamman matan aure wa'inda suke nan a cikin gida, suke so su samu farin jini ga ma'auratansu mata da maza. Mata, idan tana aikata wannan sirri, za ta samu farin jinin jama'a sosai. Mijinta zai so ta, abokanan zamanta za su so ta, haka ma shi ma miji idan yana aikata wannan sirri zai samu farin jini da ƙwarjini wajen aikinsa da jama'a da kuma iyalansa da ƴaƴansa da sauran mutane baki ɗaya. Wannan sirri da nake so zan yi bayaninsa bai taƙaita a kan mace ta ce za ta yi a kan mijinta kaɗai ba, ko miji zai yi a kan matarsa kaɗai ba. Abin da nake nufi a nan shi ne, idan kana wannan sirri za ka samu farin jinin jama'a ko ta ina, kowa da kowa zai zamana zai so ka. Wannan sirri, abu na biyu na sako shi ne don sabida wa'insu sukan faɗa cikin wasu hanyoyi wa'inda ba su kamata ba, dalilin neman maganin farin jini. Wannan sirri da zan sako ba garin magani ba ne, ba wani abin da za a sha ko rubutu ko wani abu ba ne, addu'a ce za ka yi shi ta hanyar yin nafila, sa'annan ka yi addu'a a kowane rana. Za ka aikata shi sau ɗaiɗaya in ka so, za ka iya aikata shi a sati sau ɗaiɗaya. Yanayin yadda ka lizinci wannan addu'a shi ne ƙarfin yadda addu'an za ta ƙara tasiri a cikin al'amuranka na yau da kullum. Amma kamin nan, ku yi subscribing channel ɗin nan, ku yi liking video, ku yi sharing zuwa wasu wurare wa'inda ƴan uwa za su ƙaru da wannan addu'a. Ku yi subscribing channel, ta nan ne za ku samu dukkanin wasu hikimomi da Allah ya ba mu wanda za mu kawo muku domin ku ma ku amfana. Ta nan ne za ku samu dukkanin wasu sauye-sauye ko kuma canji da muka samu, ko kuma wasu abubuwa da ya kamata mu kawo muku domin ya kawo muku cigaba ga rayuwa, ko kuma zai kawo muku taimako ta hanyar yadda Ubangiji zai karɓi addu'o'inku a cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Na farko, idan mutum na so ya samu farin jini da ɗaukaka, ya zamto tamkar farin wata a cikin taurari, na farko zai yi nafila raka'a biyu. Idan ya yi nafila raka'a biyu, zai karanta fatiha da sura. Na farko zai karanta fatiha a raka'ar farko, sannan ya karanta suratul ƙadir, wato inna anzalnahu fi lailatul ƙadir, har zuwa ƙarshen sura sau ɗaya. A raka'a ta biyu zai karanta fatiha da iza ja'a, wato suratul nasr, iza ja'a nasrullahi wal fath, har zuwa ƙarshe faɗin shi ma. Sa'annan zai yi, idan bayan ya sallame daga wannan sallah, to ga addu'an da zai biye shi sau bakwai. Wannan addu'an idan ka biye shi sau bakwai, sa'annan sai ka yi salatin annabi ɗari. Wannan addu'a shi ne: lau anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta baina qulubihim walakinna allaha allafa bainahum innahu azizul hakim. Zan maimaita: lau anfaqtu ma fil ardi jami'an
ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. Wannan addu’a shi za a dinga maimaitawa sau bakwai a duk lokacin da aka zo wannan nafila na neman farin jini. Nan take wannan addu’a yake aiki ba tare da jinkiri ba, kana aikata shi zai ci gaba da yin tasiri a dukkanin ko’ina, gabas da yamma, kudu da arewa. Dukkanin wani mutum, misali wanda ya mance da kai, zai iya tunawa da kai. Wanda ko ya ji bai son ka, zai ji yana ƙaunar ka. Cikin harkokinka za ka samu jama’a. Zan sake maimaita wannan addu’a. Law anfaqta ma fil ardi jami’an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizul hakim. Kar ku manta, na ce ku yi subscribing channel ɗin nan, sannan ku yi liking video. Subscribing ɗinku shi ne zai ba ku dama a duk lokacin da aka samu wani sirri ku sani. Liking ɗin video ɗinku shi ne zai sanar da mu cewa kuna biye da mu, sa’annan kuna jin daɗin abubuwan da muke sako muku. Sharing ɗin video ɗinku zuwa wasu wurare shi ne zai tabbatar mana da cewa kuna kishin ‘yan uwa, sa’annan kuna so ma kanku abin da kuke so ma ‘yan uwanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai kun so ma ɗayanku abin da kuke so ma kanku. A dukkanin wani alkhairi da ka samu, za ka so ka kuɗintar ma ɗan uwanka shi ma ya samu. Don haka ku yi subscribing channel, ku yi liking, ku yi sharing.